danna subscribe alamar ƙararrawa domin sanin sakonninmu idan mun dora. Barka da zuwa wannan gidan TV mai albarka. Wannan hoto da kuke gani na ɗaya daga cikin manyan jaruman Kannywood ne a tsaye inda aka yi mata wuta. Jama'a da yawa suna cece-kuce a kan shigar da matan Kannywood suke wadda bata dace ba. Sai dai da yawa daga cikin matan suna yin ƙorafi akan cewa an sa musu ido. Maryam Yahaya tana ɗaya daga cikin manyan jaruman Kannywood ko kuma masu tasowa a nan gaba. Jama'a da yawa suna nuna mata kulawa da girmamawa saboda ta samu ɗaukaka. A inda kwanakin baya ta buɗe shago a Zoo Road, sai dai shigar da take da yawan jama'a suna ƙorafi a kanta. Ko me ra'ayinku a dangane da shigar da take? Za mu so mu karɓi kwamen ɗinku a akwatin kwamen da ke ƙasa. Mun gode, wannan tasha tana tare da ku.